Cin gindin yamma, a yammacin ranar wajen karfe 4 na yamma, ya ji wayansa na kuwa ana kiransa. Yana dubawa, sai ga lamban Hajiya Indo. Khalil ya ɗauka wayan tare da yin sallama. Hajiya Indo ta kashe murya. Cikin muryan jan hankali, ta ce, "Khalil, kana ina? Kana iya zuwa gidan yanzu?" Na aiki Hadiza ka yi sauri kafin ta dawo. Khalil ya ce, "To Hajiya ga ni nan zuwa." Yana matuƙar son Hadiza, sannan kuma gashi yana son ya samu aiki. Ba zai iya bujirewa buƙatar Hajiya ba, inda har zai samu aiki. Amma gaskiya, ya ci amanan Hadiza in har ya suburbuɗi durin makomanta. Hakanan ya kimtsa ya nufi gidan san Hadiza, wato gidan Hajiya Indo, mahaifiyar Hadiza. Yana zuwa gidan sai suka gaisa da mai gadi. Dama ya san shi sama-sama, kasancewar Khalil ɗin na zuwa hira wajen Hadiza. Wasu lokuta da daddare, inda har mai gadin ya gane duk ranar da Khalil zai zo. To ranan, Hadiza cikin farin ciki take kasancewa tun daga safe har zuwa lokacin da zai iso. Idan suka shiga wani lungu kuwa, yana jin nishinsu. Suna sambatan juna da rungume-rungume. Ga wani irin ihu da Hadiza take yi in tana kawowa, duk mai gadin bai mance ba. Amma kuma yau, me ya kawo Khalil da yamma tun dare bai yi ba? Sannan kuma Hadiza ta fita ba ta gidan. Mai gadi ya kasa daurewa ya ce wa Khalil, "Ranka da ya daɗe." Hadiza fa ba ta gidan, ta fita. Khalil ya kalle shi ya yi murmushi, sannan ya tambaye shi, "Wace ce ta fita?" Mai gadi ya ce, "Hajiya Hadiza mana." Khalil ya ce masa, "Ai yau ba wajenta na zo ba, bata ma san na zo ba. Hajiya nake so in gani." Mai gadi ya kaɗa kai ya ce, "To a fito lafiya." Sai Khalil ya tura kai cikin falon gidan. Ya yi sallama, Hajiya Indo ta fito daga cikin ɗakinta. Cikin rausaya tana farkwasa, ta amsa sallamar. Wani ƙanshin turare mai daɗi ya sauka a kan hancin Khalil. Gashi Hajiya ta rangaɗa kwalliya, sannan kuma kayan kanti ta sa. Rigar shirt ne mai botiri a jikinsa. Sannan kuma rigan ta matse ta sosai, har botirin rigan suna ƙoƙarin fita da kansu. Kasancewar botirin na guda uku na sama ba su iya rufuwa ba. Babu halin da za a rufe su, kasancewar rigan ta matse Hajiya sosai. Manya-manyan nonuwanta suna nan a bayyane, sun bunzulo. Ruwan nonon na rawa a saman ƙirji. Nonon na rawa ne daidai da takun Hajiya Indo. Rigan ya matse ta sosai, har shaf ɗinta gungugunta ya bayyana sosai. "Kai, ashe ban ga komai ba ɗazu a ofis," Khalil ya faɗa a cikin ransa. Tana sanye da skirt mai tsawo, sai dai ya matse ta gam. Ruwawunta ya tamke sosai, yana rawa sama da ƙasa in tana tafiya. Kuma gashi tana rausaya shi tare da kaɗa ɗuwawun, domin ta rikita Khalil, kuma ya rikice ɗin. Khalil ya rukura mata ido, yana kallon kayan daɗi. Hajiya Indo ta ce, "Ka iso ne Khalil?" cikin rausaya da rangwama. Shiru ba amsa, Khalil yana kallon kayan ruwa. Buransa ta ɗauki caji. Nan take sai Hajiya Indo ta gane inda ya nufa. Sai ta yi murmushi tare da matsowa kusa da shi, har numfashinsu na haɗuwa. Sai ta ce masa, "Komai ka gani nan naka ne. Ka taɓa inda kake so, ka shafa inda kake so. Ka daina irin waɗannan kallon. Kawai ka fara aiki." Nan take sai Khalil ya ajiyan zuciya hannunsa na karama, ya taɓa nonon Hajiya Indo. Tana ganin haka sai ta riƙe hannun, ta ja shi har zuwa ɗakinta. Sannan ta rufe ƙofa. A lokacin ne ta fara cire botirin riganta. Shi ma Khalil bai jira komai ba, ya fara cire kaya. Cikin ƙanƙanin lokaci, sai ga su rungume da juna. Zindir, Khalil ya cika hannun shi da ɗuwawun Hajiya Indo. Ya ji su akwai taushi kaman katifa. Ya fara matsa su yana murzawa.
sannan yana shafa tsagin uwawanta. Hajiya Indo ta sake manna masa jikinta, ta kama muran shi cikin hannunta tana lagudawa. Ta baya yana shafa uwawanta, sannan yana soka hannun shi tsakanin uwawan tare da shafa gindinta wanda ya jike jakab. Idan dadi yayi dadi, sai ya tura mata yatsa daya a cikin gindi. Sun dauki tsawon lokaci a haka, sannan Khalil ya kwantar da ita a kan gado, ya ware cinyoyinta, gindin nan ma'aboci kamshi da ruwa ya fito fili, yana wani maiko mai dadin kallo da faranta zuciya. Nan take sai Khalil ya haɗe yawo. Duri gidan dadi, ya ɗora bakinsa a kan jiƙaƙƙen gindin nan tare da kama belin gindin a tsakankanin leɓansa. A hankali ya fara tsotson belin gindin, yana zagaye shi da harshensa. Ta kasa juriya, sai wani irin nishi take yi, sai tusa yatsansa ɗaya a cikin gindin Hajiya Indo. Wani abun mamaki, kamar Hajiya Indo bata taɓa aihuwa ba, gindin nata matsatse ne sosai domin yatsan shi na shiga a hankali kamar a lokacin ake buɗe durin nata. Duk da kasancewa yawan boran da suka shiga cikin durin Hajiya ba sa iya kirguwa, haka Khalil ya ci gaba da caka mata yatsa a cikin duri. Ga bakinsa na tsotson belin gindinta, yana wasa da shi da harshe. Hajiya sai sambato take yi, ta ce wayyo Khalil, haka Hajiya Indo take sambato tana tura ma Khalil gindinta a cikin baki, tana girgiza tare da ɗago ƙugunta sama. Hannunta na damƙe da zanin gado, tana ta shura-shuran daɗi. Khalil ya ba da himma wajen tsotson gindin, yana suɗe shi. Yanzu kuma yatsun sun zamo biyu a cikin gindin, ruwa na taɓatowa duk ya jiƙa masa hannu jakab. Hakan ne ya sa gindin ya yi sulbi, yatsun suna ba da sautin cak-cak a cikin gindin Hajiya. Suna cikin hakan ne yayin da Hajiya ta runtumo ihu, sannan ta matse kan Khalil a cikin gindinta a tsakankanin cinyoyinta. Haka gindin ya ci gaba da fetso masa ruwa a fuska, inda ka san an kunna famfa ko kuma faɗin famfo ya fashe. Gaskiya Hajiya kankana ce uwar ruwa, idanunta sun kafe, sai makarkata take ta yi tamkar wanda za a zare mata rai. Haka Hajiya ta ɗau tsawon lokaci tana makaikatan daɗi.